MPP ta sanya ƙarya a gurbin ta kujerar takarar dan majalisar tarayya a karamar hukumar birni da kewaye magana ake ta honorable engineer Sagir Ibrahim Koki duba da jajircewar sa da sanin makamar aiki al'umar karamar hukumar birni lokaci kawai ake jira dan tabbatar da shi a matsayin zababban dan majalisar tarayya cikin jam'iyyar NMPP honorable Rabi'u Cira Koki ke kiran al'umma maza da mata lokaci yayi da zamu karkade ƙuri'unmu a shekara ta 2023 mu zabi engineer Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin sabon shugaban kasar Najeriya da mataimakin sa Idahosa sai engineer Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnatin jihar Kano da honorable senator Dr. Rufai Hanga a matsayin senator Kano ta tsakiya sai honorable Sagir Ibrahim Koki a matsayin dan majalisar tarayya da honorable Sarki Aliyu Daneji a matsayin dan majalisar jiha dukan su cikin jam'iyyar NMPP albarkar waliyai zamu ga